Fasarar sharhi na musamman da editan gidan talabijin na ƙasa Tele Sahel Musa Yahaya yayi a game da sha'anin bara. Les images des femmes et des enfants nigériens sans chaussures se livrant à la mendicité et encombrant la circulation routière sur certaines artères de Dakar, telles que récemment montrées par une chaîne de télévision, ont été un grand choc pour nous tous. Hotunan mata da ƙananan yara 'yan Nijar waɗanda ba su saye da ko takalmi suna barace-barace da dagula ingancin zirga-zirgar ababen hawa a wasu manyan tituna na birnin Dakar, kamar yadda wani gidan talabijin ya nuna a baya-bayan nan. Waɗannan hotuna waɗanda suka yi ta yawo a saman shafukan sada zumunta na zamani rezo sosiyo sun haifar mana da ɓacin rai da baƙin ciki mai zurfi a cikin zuciyoyinmu. Sun kuma kalar mana da iyauci da mutuncin kanmu da kuma girman ƙasarmu. Faruwar wannan al'amari ya kumyatar da mu dukkanmu da kuma wargaza dukkan wani farin cikin rayuwarmu, halaka ta gaske. Muna mamakin menene irin wannan lamari yake nufi. Bayan girgiza, dole ne mu yanke shawara don kallon abin wulaƙancin mu kuma fuskanci al'amarin fuskanta ta gaskiya. Wannan ɗabi'ar ta bara tana da wani lakabi da ake kira da suna kance. Domin ranar wanka ba ɓoyen cibiya, lokacin haɗin gaskiya a faɗe ta, dole ne a kira musa da sunanta, tuwo sunansa tuwo, amma in har ya kwana zazzafe aka ce mai. Mun yi ta ruha-ruha da yawa da ba ta da wani amfani ko ɗaya. Hakikan an shafe shekaru da dama da 'yan uwanmu na gundumar kance da kuma a yanzu har da na magarya suka soma yin aika na musamman waɗanda suka kunshi aika matansu da 'ya'yansu dubbai zuwa wurare mafi nisa kuma mafi girma masu hatsari wajen shiga a cikinsu don gudanar da wani aikin da ya zame musu sana'a wanda kuma yana da wuya a gaskanta sunan aikin wanda suke ma lakabin Allah ya ba ku mu samu ko kuma mandisite a turance. Yayin da lokaci ke tafiya, wannan aiki na ƙara girma da ɗaukar wani salo irin na musamman, saboda ya zama wata sabuwar safara mai bayar da kuɗin shiga tamkar wani aikin kimiyya da fasaha ga mutanen da suka mai da bara saniyarsu ta tatsa. Bara ya zama kasuwanci, gar kuma a manta cewa laifi ne mai girma da wasu ke amfani da haɗaɗɗun hanyoyin sadarwa na ƙasashen ƙetare domin biyan bukatun kansu. A yau garuruwa da dama a arewacin Algeria da manyan biranen ƙasashen yammacin Afirka na makare da wasu gungun mata da 'yan ƙananan yara 'yan asalin jamhuriyar Nijar da ke rayuwa a cikin yanayin da bai dace ba. Babu ko wata shakka waɗannan mata matalauta da yara marasa galihu ba za su iya biyan kuɗin irin wannan dogon balaguran da a wani lokaci yakan haifar da tahiya mai nisa har ta tsawon kilomita 4,000 ba tare da sun biya kuɗin mota ba da kansu. Idan har za su iya yin irin waɗannan tafiye-tafiye, to saboda akwai wasu cibiyoyin sadarwa masu tsari da ke tallafa musu. Kuma waɗannan cibiyoyin safarar mutane suna amfani da waɗannan mata da ƙananan yara da kuma talaucin da suke nunawa a matsayin hanyar samun makudan kuɗaɗe. Bayan bayyanar hotunan birnin Dakar, gwamnati ta mayar da martani cikin gaugawa. A ƙarshen wannan mako, a cikin jirage biyu, an dawo da mutane 53,000 daga birnin Dakar, waɗanda suka haɗa da yara 478, mata 413 da maza 162. Yawancin waɗannan mutane sun fito ne daga Kance, sauran kuma sun fito daga gundumar Magarya. Bayan tantance sunayen mutanen, hukumomin sun gano wasu abubuwan kumiya da ba mu da hurumin yin shiru a kai. Ana ba wasu daga cikin yaran da aka bada su haya ga mata 'yanci rani a kan kuɗi ke bada a duk wata ga iyayen yaran da suka ɗauko don yin biɗar kuɗi da su ta wannan haramtacciyar safarar. Wasu mazan suna tura matansu da dama a lokaci guda da kuma 'ya'yansu zuwa bara wurare daban-daban na duniya. Da aka tambayi wata mata da ta dawo daga birnin Dakar, ta amsa cewa mijinta yana amfani da girbin amfanin gonar da suka samu a kowace shekara don auren wasu ƙarin 'yan mata waɗanda sau tari yake tura su shiga cikin rukunin masu bara. Ga irin waɗannan mazajen, yin aure, saki da aikuwa ya zama wani sha'anin bunƙasar tattalin arziki a gare su. Yana da wuya mu yarda cewa ko a mafarki hakan na iya faruwa
a cikin yankin Daura, ɗaya daga cikin tsofaffin wuraren da musulunci ya soma kahuwa a ƙasarmu. Abu ne da ba za a iya misaltawa ba, kuma abin kunya ne, yadda musulmi za su iya aika matansu da 'ya'yansu, wani lokaci kuma har da jarirai mashaya nono, su tsallaka cikin hamadar Sahara duk da irin hatsarin da ke ciki, a tahi da su a ɓoye, daga baya su tsinci kansu cikin barace-barace a cikin sanyin garuruwan Algeria da ke a gabar tekun Bahar Rum. Dole ne a daina waɗannan abubuwa. Shugaban ƙasa ya ɗauki matakin da ya dace cikin gaggawa ta hanyar dawo da mabaratan daga birnin Dakar. Ya yi aikin da an nasa. Gwamnati ta tsara wani tsari na dawo da duk waɗanda ke gararamba a ƙasashe daban-daban na wannan yanki. Amma a dawo da su kawai bai isa ba, kamar yadda ya taɓa kasancewa can baya. Washe garin kawo su suka sake faɗawa a cikin hannuwan ƙungiyoyin masu aikata laifukan safarar mutane, da sauri suka sake mayar da su inda suka fito. A cikin irin wannan zirga-zirgar ta fatauci, hakki ne da ya rataya ga sarakunan gargajiya da malamanmu na addini, waɗanda 'yanci rani ke tashi daga garuruwansu, na buƙatar cikakken cika alkawari wanda shi ne sauke nauyin da Allah ya aza bisa kansu. Hukumomin ƙananan hukumomi da hukumomin gudanarwa su ma suna da alhakin wannan rugujewar daraja, kamar yadda jami'an tsaronmu da ke kula da sa ido a yankuna su ma abin ya shafe su. Idan doka na nufin dannewa kamar yadda ya kamata, wannan al'amari yana da nakasu. Dole ne a yi gaggawar gyarawa a hannun alkalai a matakan da suka dace don daƙile wannan tuggu mai ƙarfin gaske. To amma bayan haka ainihin matsalar da ke gabanmu ita ce, shin al'ummarmu na da hakkin barin mutumin da bai da dattaku ko adalci ya yi ta cin mutuncin aure yadda ya ga dama, ya aihu 'ya'ya 40 ko 50 waɗanda ba shi da niyyar renon su ballantana ya ba su tarbiyya? A shekarar 1960 mu ne ƙasa ta uku mafi ƙarancin yawan jama'a a yammacin ƙasashen Afirka da Faransa ta rena. A yau mu ne ƙasa ta biyu mafi yawan jama'a bayan ƙasar Abrikos, da nan ba da daɗewa ba za mu wuce ta. Wannan haɓakar yawan jama'a da ke da alaƙa da tattalin arzikinmu wani ma'auni ne mai ban mamaki wanda dole mu warware zancen nan don a lura a gane. In ba haka ba, za mu kasance a cikin halaka, mu yi ta aikata wuce gona da iri, mu addabi kanmu da makwabtanmu na nesa da na kusa. Kasancewar masu fitar da zulumi a waje ba wani abin birgewa ba ne. Shugaba Kunce ya riga ya gane matsalar a cikin shekara ta 1981 lokacin da ya kaddamar da kira daga mata mai kan buƙatar rage yawan aihuwarmu. Ta yaya ba za mu yi tunaninsa a yau ba, da kuma yadda ba za mu tuna da irin kalmomin da suka dace da faɗakar da mu game da barazanar da ke fallasa mu a kan ta yau ba? Shugaban ƙasa Muhammad Bazoum ya dawo da al'amura kamar yadda kiran mata mai ya bayyana. Amma wannan lokacin don mu yi aiki, kuma a wannan karo gar a nuna kasala da sanyin gwayya. A fara da murkushe duk wani ɓata garin uba da masu ruwa da tsaki a cikin hanyoyin safarar mutane da lalaci da jami'an da ba su da ƙwarewa waɗanda aka gano a kowane mataki na alhakin yin aikin da ke bisa kansu. Talauci ba wani abin kumya ba ne, ballantana ya zama abin gori. Don haka dole ne mu sauke hakkin aikuwa kamar yadda addininmu na musulunci ya tanada. Don haka dole ne mu inganta ilimin tarbiyyar 'ya'yanmu da Allah ya bamu, kamar yadda shugaban ƙasa ya ba da shawarar a yi, domin tsaye yake tsayin daka ba dare ba rana domin inganta tarbiyya wacce ita ce tushen duk wani ci gaba. Pour cela, nous devons promouvoir l'éducation telle que le préconise le président de la République.